Alors, Ihal, non. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya yi bayanin cewa ranar tashin kiyama za a ce ma mutum ku fid da shi wanda cikin zuciyar shi akwai miskalin zarratin na imani, a fid da shi cikin wuta, ƙarshen wanda ya riga ya sha azaba. Ai, mun yi karatun wannan da yawa, mun faɗi hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya ba da ishara cewa daga ƙarshe za a fid da muminin da ke da ƙaramin imani miskalin zarra a cikin wuta, tunda ya mutu da la ilaha illallah, bai mutu bisa kan shirka ba. Mun lura ko, to ashe imani akwai ƙanana, akwai kuma manya. A jiya mun yi alƙawari yau za mu yi magana bisa kan menene sababin abin da ke ƙara imani ne, wani abu ne kuma yake raunana shi, sa'annan kuma menene alamar rauni, menene alamar ƙarfi. Daga cikin asbab waɗanda ke ƙara imani shine mutum ya yi ƙoƙari ya san Allah sani na gaskiya, domin sanin shi na sosai yana bari ka ƙara yadda da shi, yana bari ka ƙara sallama mishi, yana bari ka ƙara miƙa mishi wuya. In ka ga mutum na da tangarɗa, to rashin sanin Allah ne na sosai, to shi ke sa yake kauce ma hanyar Allah yayin da ya karkata zuwa ga son zuciya. Amma duk wani abu da ka ga mutum yana tsoro sosai, to ya san sharrin abin ne. In ka ga mutum kuma yana son abu, in ma hawan nafsi ne yake kai shi, ko kuma amfanin da yake samu a jikin abin, dai yan biyu ne kawai. Wani ya so abu saboda yana samun amfani daga abin, wani ya so abu saboda kawai zuciyar shi ke karkata zuwa ga abin kawai. Ba komai ciki, bai da benefitin komai, amma karkatan son rai sai bari yana bi wuri. Ai, za ka gani mutum na Afirka ido shi ya yi ja, ran shi ya bata, wai an ci Chelsea. Ya yi fushi, Barcelona sun lose, ma cin su. Kai yanzu kai kana nan gama, ko stadium Antwerp ga Barcelona za su buga ball ma? Ba, iska taɓa zuwa ma stadium kenan. An buga ma European Cup ma, muna garin ga ba wanda ya taka. An buga World Cup ma nan ga da France, amma ba ka ma san an yi ba. Amma mutum yana Afirka, hankalin shi tashe a kan Barcelona, ya lose match. Ba amfanin komai yake samu ba, bai cin riban komai bisa kai, to amma karkatan son zuciya cikin abin da yake so, sai ka gani ya miƙa rayuwar shi duka. Akwai wani da na taɓa jin ya fito yana wallahi babu yadda, kai Allah ya kiyaye, wai menene, wai Barcelona za su sake kocin su, kuma shi yana kumashi. Sai ce ba ku yadda, kai da wa? Kai da wane ne ba ku yadda? Menene ba ku yadda? To Allah dai ya kiyaye. To haka kuma idan mutum yana tsoron abu sosai, to ya san sharrin abin ne. Malamai na ba da kisa, wai waɗansu suka je bayan gari irin bakin ruwan nan, ashe unguwa akwai zakoki, suna dan yawo yawonsu hakan ganga, aka saka yara suna dan guje-guje. Ashe zakoki malam manya-manya guda biyu sun zo suna kwance gefe kawai, amma sun riga sun koshi. Yaro karami da ya ga zaki shi ya sa abin wasa, sai ya je kawai ya je yana shashshafa kanshi, yana sa hannu idon shi ma yana wasa da kunne. Shi ne wai matan zakin tana ce ma shi namijin zakin, kai ya yi kakyale, wanga yaro yana maka, ya ce kakyale kyale, shi bai san ni ba ne. Shi ya ga abin wasa, shi ya sa ke dai kyale, shi bai san ni ba ne. An jima da hankalin iyayen yaron ya zo, kamar a ina yaron, ba su gan shi ba, kai unguwan gafa akwai hatsari, akwai za da aka tashi ana neman shi, za su bullo ga yaro kusa da zaki yana wasa da shi, da iyayen suka bullo shi, su suka kwashi gudu. Sai ya ce ma mata, ai kin ga wayanda suka sani, wayanga su sun sani, ba ki gani ba. Sai sa wannan kyale shi. Allah madaukakin sarki, sanin shi ke bar ka ji tsoron shi na sosai, sannan in ka san shi sani na kwarai kuma shi ke bar ka so shi, har kuma ka nemi yardan samun soyayya a gunsa, saboda za ka gani duk abin da ake ce ma alheri yana tare da shi. Sannan kuma idan jarabta zai zo wurin shi daga jalala, to wallahi sai ka ji ta ba daɗi. Bayan na gaya muku kisan wani arifi,
da ya shi ya tashi wani bala'i bai same shi ba, hankalin shi bai kwanta ba, gani yake yau Allah ya haushi da shi. Wata rana sai da ifadi ya sujada ya ce shi dai yau yana bukatan jarabta a gidan nan. To rannan sai da aka fita gawaye guda guda albakwai. Eh, kwarai da gaske, mata mutu, baba ta mutu, yara suka mutu, matan shi ta mutu, yan uwan shi. Sai da ya dago ya ce ma Allah, to yau da ya ga jarabta. Sai sabi ya yi saka, abin ya yi saka, yau da ya ga jarabta. To shi ne ake gaya mai Imamul Ghazali, wani kaza kaza arifi haka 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 a zamanin shi ga irin abin da yake yi, in ya tashi duniya in dai bai samu jarabta ba, gani yake Allah ya yi wushi da shi ne. So yake a jarabce shi da wani musiba ya koma ga Allah madaukakin sarki, a wannan yake bari yake kara jin cewa lalle yana tare da Allah, domin mu'mini in abin baci ya same shi to darajar shi yana karuwa. Imamul Ghazali ya ce bai san Allah sosai ba, da ya san Allah da ya roki Allah lafiya. Shi Allah lafiya ake roka wurin shi, saboda in ya baka lafiyan ka gode, wannan ma zai kara maka daraja. La in shakartum la azidannakum, yasa mutum baya rokon fitina ko bala'i, inji Imamul Ghazali. Allah dai ya iya mana. To daga cikin asbab da ke nuna ma mutum sanin Allah madaukakin sarki shi ne sanin Allah da sanin sunan Allah da sifofin Allah madaukakin sarki. Duk lokacin da imanin mutum ya girmama a bisa kan wannan fanni, to haka kuma karuwan imanin shi yake. Saboda haka zaka gani malamai waɗanda suka san Allah sani na kwarai, suka san sifofin shi, to karfin imanin su ba irin na sauran mutane ba. Shi ke kai kaga mutum in abu ya kai mai inda yake so, shi ma dai sai ya nemi malamai ya ce su mai addu'a, domin mai ya riga ya san karfin imanin su ba irin nashi bane. Babu bambanci tsakaninka da kowane malami a gun Allah madaukakin sarki, illa karfin imaninka daga Allah. A wurin da yake da ake bukata ba yawan mai ka tara bane na ilimi ba, a'a yawan karfin imani ne. To amma yawan ilimin shike tara ma mutum karfin imani. Don haka zaka gani Al-Qur'ani ya fito karara, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Allah madauki sarki ce cikin bayin Allah masu tsoro shi su ne malamai. Malamai anan wanda suka san shi, ka lura ko, waɗanda suka san shi maganar su yake. Shi yasa sanin Allah na daga cikin abin da ke kara ma mutane imani. Yayin da mutum ya kara kusancin binciken sanin Allah madaukakin sarki, a lokacin imani shi kuma yana karuwa. Daga cikin abin da ke kara imani shine kokarin tadabburi a cikin ma'anan ayoyin Al-Qur'ani mai girma. Wa nunzilu min Al-Qur'ani ma huwa shifa'un wa rahmatun lil mu'minin. An rawaito hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wani lokaci manzo Allah kan tashi yana yin sallan dare, yana maimaita aya guda ya repeat wannan aya har gari ya waye. Ruwaya ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta suratul Ma'ida, yayin da ya kai kissan Annabi Isa alaihi salatu wassalam can karshe, sai yana maimaita Allahu in tu'azzibahum fa innahum ibaduk wa in takfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Allah in ka yafe musu bayinka ne, in kai musu azaba su bayinka ne, amma idan ka yafe musu kai sarki ne mai yawan rama, kuma kai sarki ne buwayayye. Manzo Allah ya tsaya kan wannan aya ya rufiti har gari ya waye. Tun lokacin da ya tsaya kiyamul layl ya maimaita wannan aya maimaice har gari ya waye, saboda tausayin al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karatun Al-Qur'ani da tadabburi a cikin ma'anar shi da lura da irin misali da Allah yake bugawa, wannan yana kara imani. Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Daga cikin sababin da ke kara imani shine kallo cikin ayoyin Allah na kauniya, halittan sama da halittan kasa da irin ababen da Allah yayi, wannan yana kara mutum imani. Kallon zatin kanka kurum da tunani cikin yanda kake lokacin da aka haife ka, wa ya kara maka jini, wa ke zuwa ya increase kashin ka yayi sawo, ta ina kai sawo, me yasa da sawon ka yayi yanzu wangan limit bai karuwa? Kuma
yaya mutum yana yaro yana girma yana yi sahu, amma bayan ya riga ya tsufa kuma ba ga kuma kana komowa har ka zo ka sunkuya ba. Menene sababi? Ba wani mashinin da aka saka, ba doktan da ke monitor ka, mamanka da babanka banda su yi kokari su baka ruwa da abinci ka ci, sauran duk abin da ke tafiya cikin sararin jikinka, ka san ba wanda ke da aiki a ciki in ba wanda ya halice ka ba. Don haka Allah yana cewa wa fil ardi ayatun lil mu'minin wa fi anfusikum afala tubsirun, halittan ku da kanku ya ishe ku ku san Allah madawwaki sarki. Daga cikin abin da ke kare imani yawan aikin ibada wanda Allah madawwaki sarki ya shar'anta ma bayi, sawa'an na dole ko kuma na nafilfili, yin aikin ibada yawan shi yana kare imani, sannan yin shi da kyau shi kuma yana kare imani. To amma yin guda mai kyau ya fi goma da za ka yi ka bubbuga ka tashi. Akwai wani aiki idan mutum ya yi, Allah madaukakin sarki ba zai caje shi ba ranar tashin kiyama don mai baka yi ba, amma ba zai ba shi ladan ya yi ba. Ka gane difference? Wanda mutum ya yi da ihlasi saboda Allah, domin kai sallah mala'iku sun zana kai sallah, amma ka yi da ihlasi ne wannan ba sa gani cikin zuciya yake. Ka lura da magana? Sai lahira a zuwa karanta takardanka ka yi sallah, amma Allah ya ce ba su da amfani wurina, don ba don ni kai ba, da ka shiga ne ka ga mutane na bayan ka, ka dan gyara murya kake miƙe rukuyinka da kyau, in kai sujjada kake gwada nasuwanka, da ka buya lokacin da ba kowa bayan ka, ba haka kake sallah ba. Sai irin wannan sallan, in kai sallan ka normal wanda don ba kowa kai, Allah ya fi son wannan da wanda don ka shiga gaban jama'a ka saki hayyan abin da kake. Kun gane magana ko? Yasa wanda ya yi sallah ya kawo rukunan shi da sharuddan shi da komai tun daga farko har ƙarshe tare da cikakken alwala, shikenan za a zana ya yi sallah. In an zo lahira za a ce wa rana kaza ba ka yi sallah ba, ba za a faɗi ba. To amma ihlasin da ke cikin sallar lokacin da ka yi shi ne abin da Allah madaukakin sarki yake kallo. Allah bai duban jikinku ko sunanku ko kwalanku, yana duban abin da ke cikin zuciyanku ne da kuma aikin da kuka aikata. Saboda shi atta'at, biyayya ga Allah madaukakin sarki, idan mutum na yi duk dangin nauyin alheri da aka ce duka, in dai aikin alheri ne kar ka bar a barka baya, yin shi yana kara imani, yana kara adadin imani ya increase, yana kara karfin imani. Sallah ne, azumi ne, haji ne, waɗannan duka suna kara imani. Sa'annan kuma mutum ya lazimci ambaton Allah madaukakin sarki, inda ake zikirin Allah ko da yaushe, zama tare da masu zikirin Allah yana kare imani. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la yaqudu qaumun yazkuruna Allah azza wa jalla illa haffathumul malaika wa ghashiyatuhumur rahma wa nazalat alaihimus sakina wa zakarahumullahu fi man indahu. Babu wa'ensu mutane da zasu zamna suna zikirin Allah madaukakin sarki face mala'iku sun kewaye su, rahman Allah ya lullube su, Allah kuma ya saukar musu da sakina. Wannan sakina nasuwa ce da ke sauka a cikin zuciyar bayi. Saboda shi wannan nau'i ne da ke kare imani. A duk inda ka gani ana ambaton Allah madaukakin sarki, shiga cikin wannan ambaton Allah dangi ne daga cikin abin da ke kare imani. Da shaidan Alkur'ani, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillah tatma'innul qulub, mu'minai na kwarai suna kara samun nasuwa da ambaton Allah madaukakin sarki. Da yawan zikirin Allah imanin mutum yake kara zama imani ta hakika nasasse. Na gaba, tsoron karshe, at end of the day yaya rayuwa na zai kare, wannan abu yana jan imanin mutum ya zama ya te sama. Yayin da ka firgita ka tuna kaman inda nake ga wata rana in ma shekaruna ya yi sau ga yanda zan zama, wannan kurum sababi ne da yake kara imanin mutum. Al-khawfu min su'il khatima, tsoron mummunan karshe, mimma yu'addi bil insani ila taksif ibadatihi wa tajdidi imanihi fi qalbihi, abinda kuma ke kara imani al-iksaru min zikril maut,
yawan tuna mutuwa, kwanci yanda zai yi ga yayu ban tashi ba. Wancan shekara mu da Malam Wani ne, yau gashi ya zama sakaran jiya na wuce wance na gaishe ta. An jima an je ai mata sallah. Baban ga na wuce shi, ashe ƙarshen gani na da shi kenan. Irin wannan tunani yana bari kai ma ka san naka yayi kusa. To yin kusan mutuwanka yana gyara aikinka. Gyaruwan aiki yana kare imani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa aksiru min zikri hazimil ladzati. Ku rika tuna abin da ke dace jin dadin rayuwar duniya. Abin da ke dace shi shine mutuwa. Duk dadin da kake ji ranar da mutuwa ya zo, ya yanke ka ga barin wannan abu. Sa'annan daga cikin abin da ke kare imani, in ka ji an yi mutuwa kai kokari ka je ayi sallar jana'iza tare da kai. In an dauki gawa kai ma dauki. In ka ga mutum wurin sallar jana'iza yana surutu, bai zo gaba ya ga gawan kwanci ido bibiyu ba ne. In ka ga an dauki gawa wannan zubna wani wuri yana fira, ko ana tafiya yana wani magana, bai rika adakan ba ne. Yayin da adakan gawan yake hannunka, kai fira, kai wani magana daban, ba ka da tunanin wani abu daban. Sai sa in za a dauki je ka dauki, in za a yi sallar gawa je sa ya gaba. Sai sa yana daga cikin sunna abin da ya fi dacewa gawa a sa shi irin makaran nan wanda ambulance ke dokan mutane cikin nan, ba cikin adaka da aka rufe ba. Ya fi dacewa da sunna a ajiye gawa cikin irin wannan adaka wanda gashi kwance kana ganin shefin mutum, amma bai musi bai komai, an lullube shi daga shi sai farin zini. In ma da za a samu ma wannan bakin zanin da ake kwaban nan ma a lokacin da za mai sallah, in za a samu ma a cire shi, a bar ainihin likafanin shimfari karara. Bil munasaba wannan bakin ma ni ina akiyu su wannan baki, don Allah ku samu wani kwala daban, akwai su girin. Ana so mutum cikin wanga fari, Allah ya bar komai likafani fari, amma sha kawo wani bakin kyalle mai zane-zane-zane kuma a zo a rufe ka da shi. Ai, akwai girin, ku samu ni dai, ka ku rufa mini bakin. Albayi, in zan mutu ka ku rufa mini bakin, ku bar da farin likafani na, in ba ku samu wani girin daban da za ku tare ba. Ya fi tasiri. In ma an rufe cikin adaka aka ajiye, lokacin da za a yi sallah to ku bude adaka. To amma akwai wata matsala. Shine communityin da muke rayuwa ciki da irin namu mutane. Idan babba ya mutu, irin yanda suke rigima bisa kan gawan shi. To kaga irin wannan adaka ba zai shefi ba. In ka kawo irin wannan hannashin da wanda ake ganin mai shin nan, ba za a samu lafiya ba. Domin ba ku yi sa'a ba sai sun ture gawan su ya. Yana cikin adakan ma yaya aka kare. Ka gani mutane ana kururuwa, ana kokuwa, wani yana kokarin ya shi ya tuma ma ya mare ka kai da kake karika adaka. Ya taba ka kai ma. Wannan ya saba da respectin da ya kamata a ba gawa. Soyayyen da kuke so ku nuna mishi nan, wannan ya saba da wannan ka'ida. Amma duk abin da zaka gaya mutane ba za su fahimci wannan karatu ba. Ba za su fahimci ba. Sun riga sun saba, kuma an kyale al'umma sun tafi bisa kan wannan tsari. To wannan tsari dai ba tsari mai kyau bane, ko kankani. To amma yawan tuna mutuwa da halartar sallar gawa yana karama mutane imani akan imanin da suke da shi, kamar yanda ya tabbata cikin hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yace ku yawaita tuna mutuwa in jima'iki sallallahu alaihi wasallam. Raka gawa, daukan gawa, yawan ziyaran kabari asbab ne da ke cika wa mutum imani. Ka je ka iske kowa kwance, ba mai motsi, ba murya, ba komai. In ka ji iska ya buga, itace ne. Kuma mutane dubbai ne kwance wurin, a da suke taka doron kasa suke yin abin da suka ga dama. Yau ga su don kuma su cikin kasa, ba abin da suka iya kuma. Daga su she susan da ke ciki, she duhun kabari, sai wanda Allah madaukakin sarki ya mishi rangwame kawai. In ba haka nan ba, akwai matsala. Bayansu, alwala wal bara, soyayya ga ƴan uwanka mu'minai, barranta da arna. Ma'anan haka, inda bayin Allah mutanen kirki suke su zama abokannanka, wa'inda in sallah ya kai ba za su yi wasa ba. In ana wani aikin alheri sun sanar da kai. In za a tafi sada zumunci sun encouraging ka ku tafi, to su zama abokannanka. Ka barranta da fasikai.
wa'inda daga su sai abin da ba a so, sai maganan firan banza, sai shagalan duniya, sai harkan matan banza, in an ce sallah ya kai ma su ce nan ga Babylon ne o. Ya yi amma lokacin da ya ga dama. To wannan yana daga cikin musiba da ya samu al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abinda zai taimake mu, dole mu rabu da irin wannan tabi'a. Abinda ke kare imani shine tawadu'i, ka kawo kanka kasa, rashin girman kai, nuna kaunanka ga Allah madaukakin sarki, tawakkali gare shi, kyautata zato ga Allah madaukakin sarki, yin kowane abinda aka ce in kai zaka samu yardan Allah madaukakin sarki. Zuciyanka ya zama yana da tabbas cewa alkawalin Allah gaskiya ne. Tuba zuwa ga Allah madaukakin sarki, sayuwa kan hanyar Allah yanda yake so, komawa gare shi, riko da littafin Allah madaukakin sarki, sannan yi maka hisabi. Mutum ya yi maka hisabi every day. In ya zo ya kwanta ya tambayi kanshi da safe zuwa warhaka, me nayi mai kyau wanda Allah yake so? Kai da kanka ka auna. Banda sallah na dole me kuma nayi? Nayi azumi alhamdulillah. Azumin ga tun da safe nayi, ban bata sunan kowa ba ko bisa kan phone call, ban zagi wani ba, ban baci wani ba, alhamdulillah. Oh, nayi mistake, da wani ya tambaye ni ina kake, ina wurin Malam Kasim ban so ya gane. Sai nace mishi ina hanya zuwa, subhanallah, wannan laifi ne. Allah na tuba. Kun gane wannan magana? Wa'innan ababa yana buƙatar mutum ya zama yana zaune bisa kansu ƙwarai da gaske. Da wannan musulmi zai samu lafiya, da shi zai koma ranar tashin kiyama ya ji daɗi. Don haka Allah yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma kadabat ligadi. Kowane rai ya duba me yake yi don gobe. Sannan babban abin da zai taimake ka daga hannu sama, ka roki Allah. Wani abin kai kana son ka dan try ka yi shi da kyau, amma son zuciya yana dan kakkaucewa da kai, ana dan bubbuge, amma dai kai mara kyau ka san ba daidai ba ne. To roki Allah, addu'a ka sananta. Allah yana son bawa in zai roke shi ya sananta. Repeat daya, biyu, uku, fudu, ka gaya ma Allah damuwanka. Ubangiji, tabbatar da zuciyana bisa kan imani. Maudu'in da aka fi yawan a yi shi shine a cikin sujada. Wannan yana daga cikin abin da yake taimaka ma mutum imanin shi ya karu. To ababen da ke rage imani fa, su ma suna da yawa. Na farko, rashin sanin Allah babban sababi ne na raunin imanin mutum. In bai san Allah ba, randa wani musiba ya same shi sai ya gudu. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatu inqalaba ala wajhihi hasira ad-dunya wal akhirah zalika huwa al-khusran al-mubin. Dama yana bautan Allah, yana ciki komai na tafiya daidai, randa wani babban jarabta ya sauko, kai ya har nan ga su suna cikin din dani kullun, da mu musulmi haka haka haka, kamin ka zo ka farga ya juya ya ba addini baya, yayi hasara duniya da lahira, Allah ya kiyaye. Rashin tafakkuri cikin halittun sama da kasa sababi ne da yake raunana imanin dan Adam. Inna fi halqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar, Allah ya ce la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Yawan sabo Allah ba gaggautawa. Sabo yana da wani bakin ta dawa, inji annabi Muhammad. Yace innal abda idza akhta khatihatan nuqitat fi qalbihi nuqtatun sawda. Idan mutum ya aikata sabo guda, sai a kawo wani bakin taddawa a dibiya cikin zuciyar shi. Fa iza huwa nazaha wastaghfara wa taba sukila qalbuhu. Idan ya dawo baya, yayi istighfari, ya tuba, sai a goge zuciyar kuma ya komo fal. Amma wa in ada zida, idan bakin nanan bai tuba ba, ya sake yin wani laifi, sai a kara wani bakin. In ya sake yi sha kara wani baki, in ya sake yi sha kara wani baki, kan ya farga zuciyar gaba da ya zama bakin kiri. Annabi ya karanta kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Wanga shi ake ce maranu, abinda ya zo ya lullube zuciya, lokacin ga gaskiya kana fadi bai ci, ga hakika amma ya kiyada, ga shi ya sani amma bai iya sallama. Allah ka kiyaye mu daga ciki barin aikin ibada koda na nafila ne. Idan abin da ya zama dole ne in baka yi ba,
za a yi maka hukuma, sa’annan kuma za a kama ka a kai ranar tashin kiyama. Kuma hukumar musulmi za su zarge ka in abin hukumar duniya ne za su yi maka. In kuma abin na nafila ne amma ba ka yi, to yana rage maka imani. Saboda shi a cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aikin ibadan da shari'a ne ya baka dama ka ajiye. Misali ana azumi amma za ka yi tafiya, shari'a ya baka dama ka yi ne, ka ajiye. To amma wanda ya azumi rannan nashi imani ya karu, kai kuma naka na nan level shi, duk ba ka yi ba, amma kuma ba za a blame ka ba. To amma in ka sha ruwa da gangan ba, kana da blame, kana da hukuma. Mun lura ko? Sai sa yin aikin yana kara imanin, rashin yin aikin yana bar imanin ya stay a inda yake. A cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifata mata ranar Idi, yadda lafazin ya zo cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yana cewa harada rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil adha wa fi lafzin fi fitr, idin karamin sallah ko baban sallah, ila al-musalla, fa marra ala an-nisa'i, sai je ya wuce safun da mata suka yi. Fa qala ya ma'ashara an-nisa tasaddaqna, manzo Allah ya ce ya ku mata, ina yi muku nasiha ku yawaita sadaka. Fa inni uritu kunna aksara ahli an-nar, an nuna mini wuta, mafi yawancin yan wuta ku zalla ne. Inji Annabi Muhammad ce mafi yawancin yan wuta na gani ku zalla ne, mata ne da yawa a ciki. Manzo Allah yana ce musu saboda haka ku yi sadaka. Fa kulna, sai suka ce wa bima ya rasulullah, ya rasulullah ya aka yi mata muka yawa? Yace tuksirna la'ana, kuna yawan sine sine, wa takfurna al-ashira, kuma kuna butulce wa zamantakewan gidan aure. Ma ra'aytu minna kisati aklin wa dinin azhaba lil lubbir rajuli al hazim min ihda kunna, ban taba ganin mutumin da na kisati aklin wa dinin, rabin hankali da rabin addini. Inji Annabi Muhammad, ku ne masu tawayen addini, kuma hankalinku tawayayye. A cikin wannan lafazin shine abinda muke nema mu yi sheda da shi, na kisati aklin wa dinin, hankalinku ga shi rabi ne, addininku shi ma rabi ne. Inji Annabi Muhammad, kala alaysa shahadatul mar'ati misla nisfi shahadatir rajuli, kulna, sai suka tambayi Annabi Muhammad, wa ma nuqsanu dinina wa aqlina ya rasulullah, menene ragewan addinin mu, menene ragewan ankalin mu? Sai yace a ba shaidan mace daya, shaidan mace biyu ita shine shaidan namiji daya ba? Kulna bala, sai suka ce eh haka ne. Kala fa zalika nuqsani aqliha, wannan shine ragewan hankalinta. In ana neman shaida addini, in an samu namiji daya, to mata shi an kawo biyu. Saboda me? Saboda hankalin su tawayayye ne. Alqurani shi ya fito karara, shi ya fadi illa, sai ya ce anta dilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra, idan dai ta manta dayan ta tuna mata. Saboda suna da mantuwa a tabi'ansu, sa'annan suna da mantuwan da gangan. To me shi yasa mata in ana neman shaida biyu namiji, to mata shi an kawo hudu? A wani kauli ma ba a karban mata zalla ko sun kai nawa ne, sai dai an samu namiji daya sannan a nemo mata biyu aka yace wannan shine dalilin cewa hankalin ku ragagge ne. Sannan yace alaysa iza hadat lam tusalli wa lam tasum, mace idan tana al'ada bata sallah bata yin azumi? Kulna bala, suka ce eh. Yace fa zalika min nuqsani diniha, wannan na daga cikin ragewan addinin ta. Inji Annabi Muhammad, tare da cewa shari'a ne yace in suna al'ada kasu yi me, kasu yi azumi, in suna al'ada kasu yi me, kasu yi sallah. Amma manzo Allah ya sifata rashin yin da ragewan addini. Kun lura da maganar? Ashe yin nan wani abu ne, karawan addini ne, kuma ba za a aibata su ba ce don me ba su yi ba, an yafe musu ma sallan ma kasu biya. Amma rashin yin ya tawaya imani a wannan wuri, wanda ya samu dama yayi a lokacin nashi imani yana increase zuwa sama. Saboda shi yin aikin alheri kowane irin bangare yana daga cikin sababi abinda ke kara imani, sawa'an wanda in ka bari ba za a zarge ka bane, ko kuma wanda in ma ka bari an zarge ka ne.
daga cikin abin da ke tawaya mana imani kwarai shine albi'a, community da kake ciki. Idan wannan community suka zamo suna garwayuwa a cikin kowane irin abu, suna yin abin da suka ga dama, sauraren wake-wake, maganganun duniya, abin da duniya ya sa magaba shine abin da suka shigala da shi, to zama cikin wannan community yana rage maka imani. Domin duk karfinka da kadan da kadan da kadan, tun da kana kin abin, har ka zo kana magana kana cewa ku bari mana, har ka zo ka gaji da yin magana ka zo kai shiru, har ka zo baka ganin malafi ne. Ka lura da magana. Yanzu idan mutum inda kake ga wanda zai shigo maka da giya nan, ka gan ba za ku kwashi lafiya ba. Eh? Amma in ka wuce shi kafe yana sha, kuma ka san shi musulmi ne, ka yi fushi da shi. Haka za ka yi da fuskar ka wuce. Bari wani abu ya ta shiga da kai kafin kullo, ka zo ya zama maka normal. Kana ji da kyau. Zaman abin normal wurinka na musiba ne wo. Me yasa farko in ka gani kana fushi kana wucewa? Amma yanzu ya zama maka normal ma kai ka zo ka zauna da shi kan tebur ma kuna fira. Saboda imaninka yana zuwa kasa. Shi ya kawo wannan abu. Shi yasa zama cikin irin wannan community, to dole ne mutum ya yi kokarin kiyayewa. Don haka Al-Qur'ani ya sifata shahawan duniya, zuhina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, zuwa karshen aya. Sakaci cikin abinci yana rage imani, jama'a. Sakaci a cikin abinci, dangi biyu ne. In ma ka ci too much, ko kuma ka ci sam, nauyi biyun duka na rage imani. Saboda shi a cikin hasar ana cewa aljuhu kufrun, yunwa ta kai kafirci. Ka san yunwa ya ji mutum sosai kuwa. In kai wasa abinda bai kai fushi ba, yanzu ga nan sai ya fushi. Abinda bai kai magana ba sai ya faɗi. In kai wasa yanzu ga ya zama faɗa. In kai wasa yanzu ga sai ya tattara laifin da ta yi sakaran jiya, saboda yanzu ya shigo da yunwa abinci shi bai radi ba. Abinda ta yi na last month da na last 2 months duka, sai ya tattaro duka ya zo ya dibiya wa mutum. Saboda shi malamai na cewa dole musulmi ya zamo yana da lokaci, da kuma zai kiyaye irin wannan abin. Kar ka zamna cikin yunwa fiye da kima, yana rage imani. Sannan kuma kar ka zama mai cika tumbi, shi kuma yana rage imani. Saboda idan tumbi ya cika, jiki zai yi nauyi. In jiki ya yi nauyi, kiwu ya zai zo. In kiwu ya yi zo, to tashi ibada ya zama sabuwa. Sai sa wani arifi yana cewa kada ku ci da yawa, balle ku koshi da yawa, balle ku yi kwana da yawa, balle kiyamul layl kuma ya wuce ku. Mun lura da kyau. Saboda shi yana daga cikin abin da ke taimakon mutum. In ya ci abinci kaɗan marance, ya bari ruwan da zai sha ya fi mai abincin da zai ci. Duk kiwuyen shi da kiyamul layli, fusarin da zai tare shi ya bari je ya lola. Mu fusari ya tare shi na daya, na biyu, na uku, ya gwammaci garai mai alwala ya sallah tun da yau abin ya gagara. To wannan na daga cikin abin da ya kamata musulmi su kula da shi kwarai da gaske. Sa'an nan daga cikin abin da yake rage imani kuma bacci da yawa, da kuma rashin shi da yawa. Rashin bacci da yawa na rage imani, yin shi da yawa kuma yana rage imani. Wannan duka nau'i ne guda biyu da ya kamata a ce duka mun daddala muna magana a ciki. 820 Allah sarki, nisatan inda ake karatun Al-Qur'ani mai girma. Okay, yanzu ma masallacin ka ji ana wazi, kai dai bar mu je mu zagayo. Duk wanda ke da irin wanga idea shi are da shi, ba bokin ka ba. Nana wazi yanzu ne ya kamata an fara, ku bar mu je. Amma hutuban Juma'a fa, ai yanzu ka jana hutuba tukuna, kai dai ka Allah jira. Kamin ya kare hutuba, oh a yanzu dai ya kusa karewa, shi dai ku bar mu tashi mu tafi. Malam, kai ba kanka hankali. Sai abin yana da ban mamaki, ka shigo za ku fara sallah, a zuwa fara hutuba, mutane kamar mutum ko 5, 10, 12, 20. Kamin ka juya in za ka yi assalamu alaikum, masallaci ya kai bango. Kuma ka watch, muke da wannan tabi'a. Shekaru da yawa na lura, tun ba mu fara sallarmu ba masallatayya, duk wanda ka gani an yi sallar Juma'a, ya tashi yana rama raka'a guda, baki ne.
garinga. Shekaru mai yawa na lura da wannan. To da na ji ba ku jin hutuban ne, to yanzu saboda shi ana Hausa, ana yin nagarin ku. To menene jinkirin ku? Yana ji yana gani za a fara hutuba karfe 2 yana zamne. Yanzu ma ne zai bar 12:10:15 sannan zai shiga zuwa ruwa. Saboda ya san yoyi yanzu ana wa'azi, yanzu ana hutuba. To wannan yana rage imani sosai, ba ragewan wasa ba. Kai kuma mai maka irin wannan yana sa ka cikin hallaka. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. Dole ne mutum ya yi kokarin sanin ilimin shari'a. Rashin hankuri sababi ne na rage imani. Tada rai da hankali da addajiji cikin matsala basit kawai. Yanzu gano ka yabusa taro sababi ne na rage imani. Allah ka kiyaye mu. Daga karshe aikata miyagun aiki. Duk wanda ya sare ma zina gindi, sata, cutan ƴan uwa, shan giya, kha'inci, bai tuba, to shi ba rage imani yake ba, fita daga imani yake. Shi yana fita daga imani ne sam, saboda shi Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Jayayya a cikin rayuwar duniya. Liman ya sayi sabon Opel. Ni ma nawa yana kai ni aiki. Nashi ma yana zuwa da shi aiki. Mu da shi muka yawo da 2020. Yanzu ganga shi ya sayi 2022. Nawan ba ya bata bane. Ba ya bani matsala bane. Ba dai liman ya sake ba. Ya kamata ya sake. Wallahi mushkila ce. Wallahi mushkila ce. Jiya ka ganshi da takalmi kaza, gobe ka ganshi da kaza, shekaran jiya farin fulla ya sa rannan bulu ya sa an jima, baka ga shaddan shi nan ba. At-tanafus. Rigaye cikin al'amarin duniya. Ba abin da ke kawo shi illa rashin imani. Kuma yana tauye imanin mutum ya dropin shi zuwa kasa. Abin da ya kamata idan kaga alheri wurin shi, kai mishi addu'a ka wishin shi mo. Okay, na in sake sabo, amma wanda ke hannunan ka bai bata ba, extra kudin da zan kashe kan nan, musulunci na nidin shi wani wuri. Doki kai wani abu da shi ka aika ma kanka lahira, in ya so ka gama maki. Ku tambayi direbobi su gaya muku. Duk gudun da Benz yake yi, kai ma kana da Toyota za ka iya yin shi ba. Bari ya zo ya wuce ka, ɓaf, halka bar ganin bayan shi, ba shi minti 15 ya tsaya ka kai shi. Vice, bari lori ya zo ya wuce ka, yana drive 140, kana 120, ya wuce halka bar ganin bayan shi, in ya tsaya by 5-10 minutes, ka zo ka kai shi. Direbobi ku, to ina za, saurin me kuke yi to? Ta saurin da kake yi. Allah ya kiyaye mu. Wal baqiyatu salihat khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Al baqiyatu salihat da bai kamata yi magana ciki da yawa ba. Domin me da muka kai suratu Kahf mun karanta al malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihat hayrun inda rabbika sawaban wa hayrun amala. A wannan wuri na saya na yi magana da yawa na fadi hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da yawa akan abinda ake ce ma albaqiyatus salihat da falala da ruwayoyi da alfaz da yazo daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Illa kaman al'ada na samu message from Malam Usman yana Saudi Arabia, Allah ya saka mishi da alheri. Yace wannan karatu na albaqiyati salihat su dai ya amfane su kwarai da gaske, kuma sun rike shi suna yi har gobe. Saboda shi yana gani in mun kai wurin nan kada in ce zan sallaka, waɗansu ba su ji ba, da a maimaita wani abu daga ciki, wala Allah ya sake zama guzuri ma waɗansu kuma. Haka ya aika mini audio, to Allah ya saka mishi da alheri.
wannan kalmar albakiyati salihat lugan shi albaki abinda ya saura da yawa shine albakiyat ababan da zasu saura ka lura as-salihat masu kyau khairun sune mafi alheri inda rabbika agun ubangijinka wa khairun maradda shine mafi alherin abinda za a mayar maka ranar tashin kiyama. To me ake nufi da albakiyat as-salihat? Anan ayin da muke karantawa wa yazidullahu allazina ihtadaw huda, wa'anda suka shiriya Allah yana kara musu shiriya. Sai yace albakiyat as-salihat, kamar yana maida martani ma'arna wa'anda suke cewa in an je kiyama ma ni na fi kama sayi a wurin tunda duniya Allah ya bani fiye da abin da ya baka. Kun san wannan karatu da muka yi, mun lura ko mun karanta wannan karatu da yawa cikin shekaran ga. To anan malaman tafsiri suka ce dukkan dangin aikin alheri wanda za a baka ladan shi a rubuta, to shi ake ce mai albakiyat, domin in kai na kirki da ikhlasi ya je gun Allah to ma indakum yanfadu wa ma indallahi baka, abinda ke wurin ku ya kare komai yawan shi, amma wanda ke wurin Allah shi ke saura. Dukiya gare ka sai ka fidda 10 hero cikin 1 million ka ba Allah, to 1 hero 10 hero nan da ka ba Allah nan shine bakiyatu salihat, abinda ya saura cikin 1 million nan duka ya je banza, mala ya je zero, ba ta da wani amfani, ba za ka amfani komai da ita ba. In kai sa'a ka sai riga da shi ko ka ci abinci, da ka ci abinci ka san duk dadi abincin ya wuce halishi magana kare eh, duk abinci mai dadi da ka kashe kudi kai yayi ban sha'awa da tasting nan duka in ya wuce halishi magana kare ba. Kana so da ka ci abinci ka kare doki a sawaki ko brush ka goge bakinka da magani ka gani, dadi abincin kuma ina take? Da zai sake fitowa baka son ka gani ko baka nan ba eh, baka son kuma wani ba ya gani sai ya fito da wani senti daban an ce ka test ma zaka yi daka test? To don me saboda wannan zaka rusa duniyarka? Riga shine ya maka sutura, duk rigan da ka samu ya maka sutura ya ishe ka. Me yasa muke tara riguna cikin bagin mu a dukkan mu mutara? Wani rigan na nan in ba cikin azumin gada nake neman jumpa ba ya kai shekara ban gani ba. Wallahi ya kai shekara ma na ba manta ma kamar ina da su. To don Allah lafiya zan gaya muku wani tajriba. Nayi muhadara daga Germany, bayan dawowar mu daga Kaulaha nayi muhadara daga Germany. A wurin nace musu kaman in kana da takalmi guda biyu masu kyau wanda yake ka shiga sara, don Allah in zaka sai third one doki kudin third one nan kai sadaka da shi masallaci, taimaki wani marayu, biya ma wani talaka school fees da shi, biyun nan ya ishe ka. Me yasa she ka tara takalma har karshe kafan shi yazo ya tashi? Akwai tafiya shekaran da na tafi gida wani takalmi da na sa dinin muna tafiya kan hanya, karshe takalmin tijani na karbi don yayi gari ya faffashe takalmin tijani na karbi na sa shi yaje sai chalewati lafiya. Bais tun ranar da na fadi wannan maganan nan she na da kai na zan start da zan Afrika ngar takalmi guda naje, kuma shi nayi duk yawon da nayi har na komo lafiya lau, kuma ban ga wanda yace min malin takalmin kaga kaza ba, ban gani ba. Ban ga wanda ya kwan, ban ga mutumin da ya blame wannan takalmi ba. To naji amma dai ba wai ba su ba ga su be wurin, sai na ce barin try Abdul Nasir, barin try na gaya ma mutane su yi, ya kamata try da sa shi sa takalmi wannan na sa kafana na ce da shi nan slipper na da nake da shi gida wannan in kaga na sake to an dame ni ne an aka doki aka ajiye. She kuma banga abin da ke ciki ba, ina jin da kuma na sa guda kullun ko na sa shi bakwai guda na sa she kaga na fi jin dadin shi da duka. In ka lura da takalmi nan ga tunda muka fara zumi da shi nake zuwa
not right ne shi duka gashi nan kuwa wani ya taba lura ba da takalmi na cikin ku to me yasa zan sai 5 shi da 7 10 suna su be wurin for what alhali musallaci na need alhalin diyan wani talaka na need alhalin wani makafa na nan yana bukata alhalin wani school fees ma an kori wani saboda umman baban ba su iyawa akwai wani su yara yanzu ga suna sawaba an ga mini za kai su makaranta ka san makarantar awa biyu ake je tafizi kowane wani awa wani cd kowane yaro guda a yaro guda yasa suka je 2 hours nan 2 cd a day to yaran sun kai uku baban bai iya biya to mana shi takalmi 150 euro kadara 150 euro ga zai yi canji in ajiye na biyan 2 cd nan karatu wata nawa zai koya musu ya doki yayi fatiya da shi mai kyau ya iya fatiya da shi ashe kai ne sababin yaron ga ya iya fatiya yake sallah don Allah in ya rayu har shekara nawa yana sallah ka sa abin da za tara maka amma ka sa cikin takalmin da bai da amfani ka sa cikin shaddan da bai da amfani Allah jon boy wai na sufa na ji na sufa shaddodin shi nan so don ka ga ya sa shin ya je gana kuma shi ranar sallah akan gano yake yawo kullum ina sauran shi ke ba wai ba su ba suna nan cikin bag wallahi lokaci yayi da ya kamata mu sake tunani mu ku believe na da abin da nake fadin ga muka ba abin da zai ba abin da zamu rasa wallahi ba abin da zamu rasa material duniya yana da mu too much kuma muna spend ciki a lot for nothing bai kome ba amma dai rigan gaba nafta an ce ya na sa shi kwarai kan riga dai na kasa practice amma dai na jarabar takalmi na gani riguna kuma insha Allah mun fara amma dai lokaci yayi da zamu gara amma hadisin annabi Muhammad ya fassara albakiyati salihat da hadisai ruwayoyi sun zo dewa wanda ka'idan malamai tunda ana fassara qur'ani ne in an zo lafazin da ya fadi she su fadi amma idan akwai ruwaya daga annabi Muhammad to fassarar manzon Allah shine fassara fiye da kowa wannan mu yi magana shi da yawa saboda shi da malamai suka yi kokarin fassara albakiyati salihat ko wanda suka ce sune salloli biyar kamar yadda aka rawaita daga Abdullahi ibn Abbas ya ce kowane dangin aikin kirki wannan kuma Imam Tabari ya rawaito shi a haka Ibn Kasir ya kawo maganganu da yawa Imam Qurtubi a cikin tafsirin shi ya nakalo da yawa amma yazo ya ce wal jamhur abinda mafi yawancin malaman tafsiri suka zo anan tunda an samu ruwayan annabi Muhammadu yace hiya kalimatul ma'sura fadluha anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam sune wa'ansu kalmomi da aka rawaito daga annabi Muhammad wanda Allah yace wa'annan kalmomi sune albakiyat as-salihat yaya kalmomi suke subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa'annan kalmomi sune albakiyat as-salihat ji annabi Muhammad sune ababan da in sun saura cikin takadanka in ka samu guda daya mai kyau Allah ya karbi to kasira to amma ruwayan hadisan sun zo da yawa kwarai wa'ansu sun saya bisa kan subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wa'ansu sun kara wala ilaha illallah wa'ansu sun kara kuma wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim to duk ba wanda zai cuce ka ciki kuma fadi su bai ko sun ka komai in kai su da subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim annabi ya fada cikin hadisi cewa kalmatani khafifatani alal lisani sakilatani alal mizani habibatani ila arrahman wannan kalma subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim annabi wai sauki ne ka fadi amma nauyin shi bisa kan scale ranar tashin kiyama sai ka gani kuma abinda in ka fadi Allah yana so ya ji ka bawa yana fadi shine kace subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim an ce sune albakiyati salihat a ciki an kara wala ilaha illallah wallahu akbar an kara wala haula wala quwwata illa billahi aliyul azim to anan malaman tafsiri sun kawo hikayoyi daga cikin hikaya lokaci ya kare akwai wani bawan Allah da ake ce da shi Malik Auf ibn Malik al-Asju'i sahabin annabi Muhammad an tafi yaki dan shi namiji yayi kururuwa ya fita tare da sahabbai
da aka je wurin kamawa an kama shi riban yaki. Kuma wannan yaro matashi ne, kuma shi kada ne dan da suka haifa da shi da matan shi duka. Kuma gashi shekaru ya kai mai girma, ga mata ta yi rauni, hatta ruwa ma yaro ke musu komai. Da zai tafi jihadin ma ya tattara musu irin nashi, da aka dawo ba dawo da shi ba, har na sun kama shi. Mata ta yi kururuwa, ta yi kuka, ta yi kuka, miji ya yi ta ba ta haƙuri, abin da ya ishe shi, ya tashi ya je gaya wa Annabi Muhammad. Ya ce, wance dai ga abin da ya same mu, kuma ta yi haƙuri, amma ga matsalan da muka samu kanmu ciki, yaron nan shi ne ƙarfinmu. Ya Rasulullahi, ka yi mana addu’a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi haƙuri, ku nemi lada wurin Allah, Allah ya kawo muku mafita. To amma zan lakkana muku wannan zikiri, ku je ku yi ta yi da kai da matanka. Ku rika faɗin la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan sahabi ya karbi wannan zikiri daga bakin manzo Allah, ya zo ya karantar da matan shi. In suka yi sallah ba su da komai shi wannan zikiri, da safe shi za su yi, da rana za su yi, marince za su yi. Suna cikin wannan zikiri rana guda da dare kawai sai suka ji ana kwankwasa kofa. Lafiya da ringa za su tashi su bude gadansu ne. Shi kadai ya zo, bayan shiga rakumma da yawa da raguna da awaki. Aka kama shi aka shiga da shi cikin gida, to ka dawo dai lafiya lau, amma sauran wa'yan gafa. Ya ce da suka kama ni sun je sun sa ni cikin kiwo ne, suna azabta ni, suka kai ni ina kiwon dabbobin nan. In na shiga tun da safe almarance, abinda ake ciki kenan. In na shiga tun da safe almarance ba futu. Rana guda kawai da na tashi, sai na ji ba wani abu a zuciyata, illa in ta faɗin la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ina cikin faɗin wannan dare guda sai na ce, yau na kama hanya. In dai suka yi kwana, Allah ya sa masu duka bacci, ni kuma na kama hanya, ina tafiya, ina tafiya, ba ko gudansu da ya hankara. Ina tafiya, ina tafiya. Kamin gari ya waye in ce zan bude ido gane cikin Madina, alhalin tafiyan inda ya fito sai an yi tafiyan wata guda kamin a zo Madina. Cikin dare guda kan gari ya waye gashi Madina, amma da ya kama yana tafiya haka rakumman da awakin da ragunan kuma duka suka bi shi. Ya ce, to ka zo lafiya dai na gane, amma rakumman mutane da awaki wannan kuma wani magana daban kenan. Gari ya waye ya je gaya wa Annabi Muhammad. Zalla ya ce ba sun sa shi aiki ne suna biyan shi, ai ba sa biyan shi, suna bautar da shi ne, da shi da abin da ya zo duka riban ku ne. To fallan ambaton Allah madaukaki sarki da yawan zikiri da wannan lafazi, kuma gashi nan nassin hadisin manzo Allah ya ce shi ne albaqiyatus salihat, su ne ababen da za su saura nagari a cikin aikin mutum, wanda in ya samu karbuwa daga Allah madaukaki sarki, to kowane laifin kaza dibiyan an dibiya guda kai yarin jayi wa'annan duka. To hayrun inda rabbika, wannan shine mafi alheri a gun ubangijinka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ba za mu saura da karanto sauran ruwayoyin ba, domin duk ruwayoyin da suka yi magana kai iyaka abinda suka iya suka conclude shine wa'annan alfaz da muke magana a kai. Lakin kalman hayriya a nan, yanzu idan muka lura ayoyin da muka fita an yi narkon azaba ma'arna ne, to kalman hayrun harfut tafdil ne, shi ya fi alheri. Ka ji da kyau, to kamar su kafinan suna da wani shan alheri ne, amma naku ko muminai ya fi nasu. Kun lura da magana? Idan na ce abinda na baka ya fi kyau, kuma ku biyu ne, ashe abinda na ba wancan shi ma mai kyau ne, amma wanda aka baka ya fi mai. Kun lura da maganan ko? Shi yasa yayin da Alkur'ani yake magana da irin wannan lafazi na harfu tafdil a wurin malaman tafsiri, saboda shi malaman tafsiri suka ce ai abinda arna ke ciki mugun azaba ce, ba a kiran wannan alheri. To yayin na muminai zai fi shi alheri? Bisa kan wannan malaman tafsiri suka yi kawowa a cikin aqwali nasu daban-daban. Abinda Imam Zamakhshari ya tafi a cikin nashi fassara shine yace alhasilu annahu ka'annahu kila sawabuhu nar wal jannatu khairun minha, kamar an ce su arnan ladan da za a ba su shine wuta, aljanna tafi wuta kuwa.
ka lura isa manan cin alheri abinda Imam Zamhashari ya tafi da irin nashi fassara kenan. Sa'annan ya nakalo waƙoƙin Larabawa kaman yanda yake cikin al'adar shi, yayi dalilai da shi akan wannan ma'ana. Ana kiran sakamakon wuta shi ma lada, don menene lada? Shi ne abinda aka biya ka, eh, sai sa da suka yi mummuna abinda aka biya su da shi shine me wuta. Mun lura da magana, sai sa ladan su kenan wuta, wanda aka bashi aljanna shi kuma ladan shi ne aljanna. To aljanna yafi wuta alheri, saboda haka ana iktibarin kowane dangin abin sabo shi ma ana cewa an baka lada. Amma Imam Al-Allama Sheikh Muhammad Al-Amin Shankiti sai ce bayan ya kawo maganganun wayannan mutane shi ma sai ce shi kuma yana da wani magana daban, shine kafiri idan yayi aikin alheri, aikin da bai buƙatar niyya, amma in kai Allah ya baka lada. Kusan ayyukan alheri iri biyu ne, aiki akwai wanda kana buƙatar niyya, in baka yi niyya ba bai yi ba. Idan za ka yi alwala yanzu baka yi niyyan alwala ba bai yi ba, ko da ka wanke ko ina. Mun lura yanzu mutum ne ya tashi habo jini ya kama shi sai ya liƙe hancin shi amma bai da alwala, da ya je ya tare ya je wurin ga sai ya wanke huskan shi, hannu ya wanke hannu ya shashshaka ruwan ya fyace ya ga jinin duka ya fita zuwa an jima zai ga shega ashe jinin ma wani ya taba kafan shi, sai ya wanke wurin kuma ya shashshafa hannun shi ya komo yazo zamna, ko da ya shafa kai yayi alwala. Amma inda ake wanke alwala duka yayi me, ya kurkure baki ya shaka hanci ya wanke duka, amma me yasa bai da alwala? Don ba niyya, don ba ya tashi za shi yayi alwala bane. Kun lura da kyau, sai sa ashe niyya na da tasiri a cikin wani aikin ibada. Akwai wani aikin bai buƙatar niyya, in kai mamman ka biyayya baka cewa zan yi niyyan biyayyan iyaye, ka lura? Eh, amma Allah zai baka lada don kayi sada zumunci, baka cewa zan yi niyyan sada zumunci, amma in kai don ka sada zumunci, eh, Allah zai baka lada. Sai sa aikin da bai buƙatar niyya amma yi shi mai kyau ne, to idan arne yayi, yanzu kun gane ko? Yanzu muka samu arne mai biyayya da kyautata ma iyaye, yana yin aiki mai kyau ko ba haka nan ba? Yana sada zumunci, muka samu arne yana sadaka, muka samu alaye yana tausayin marayu, su ba sun gafa su Red Cross 11-11 minini ai duk suna yi. To irin wayannan ayyuka duka ba aiki ba, ayyuka ne da ke buƙatar niyya tukuna ba Allah ya baka lada ba. Aikin tausayi duka baka buƙatar niyya ciki, tunda dai aikin tausayi ne, in kai Allah madauki sarki zai baka lada. To idan arna sun yi, kuma Al-Qur'ani ya ga ya ce man ya'mal miskala zarratin hayran wa man ya'mal miskala zarratin sharran, man Allah ya ce dukkan wanda yayi alheri ya gani. To yanzu kafiri ya sada zumunci, yayi biyayyan iyaye, kuma shi kafiri ne, to ina nashi wannan alheri ina zai gani? To sai yazo cikin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada cikin hadisi, inna Allah la yazlimu mu'minan hasanatan, Allah bai rage ma mu'mini wani aikin alherin da yayi ko guda. Yuta biha fi dunya, duk alherin da mu'mini yayi na aikin alheri wa'anda ba su buƙatar niyya, Allah yana saka ma mu'mini a nan duniya. Wa yujazi biha fil akhirati, sannan yazo lahira kuma Allah ya saka mishi. Wa ammal kafiru, amma kafiri idan yayi aikin alheri, fayutahamu bihasanati ma amila biha lillahi fid dunya, duk abinda yayi na aikin alheri Allah zai saka mishi a nan duniya ne. Hatta iza afda ila al-akhirati, har zuwa lokacin da zai zo lahira, lam takul lahu hasanatun yujza biha, ya zo lahira bai da lada ko guda balle a saka mishi. Sai sa kana gani suna zaman lafiya, suna samun abinci gaba, ababa na komai, masu yin wayannan ababa kasan musulmi kuwa fada yaki yunwa, in an gwada maka Afghanistan in kaga wani jaliri, in kaga Yemen sai kayi hawaye, ko ba haka nan ba? Amma kasashen su kuma fa shiru komi correct, ana tafiya daidai,
sakamakon aikin alherin da suke yi shi Allah yake biya su. Amma kai mumini, Allah ya biya ka nan ya kuma biya ka can, don me kana da imani? Don me ba za a biya su can ba? Don ba su da imani. Yace to kudin da aka biya su da shi, ladan da aka biya su da shi a nan duniya, to kai naka mumini hayrun inda rabbika sawaban, shine mafi alheri da wanda aka ba su a nan. Wannan shine kalmar khairiyya da yake cikin wannan aya. Allah madawwaki sarki shine masani. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta mawlaha fa ni'mal mawla wa ni'mal nasir. Tambaya game da azumi. Summa atim musiyama ila layli. Ai to in ka ji an ce summa, ai sannan kenan, kai yanzu kai ka dauko rabin aya. In ka ji sannan kuma wani abu ya wuce aye. To wurin mahallu shahidi yake. To yanzu ba zai yi rabin magana ba, sai dai an doko farko. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الحيط الابيض من الحيط الاسود من الفجر ثم اتموا الصيام الى الليل. idan dare yayi ku ci ku sha ku yi mu'amala da mata, azumin da daddare in an ribu da baki ba cin komai kuma shi safuru, kuma ba saduwa da mata sai dai tsakanin magaruba da lisha, ko kuma matan tun ba ta yi kwana ba. Inda yanku ya kwana ya falka ba zance saduwa ya tashi, to wannan abin ya yi musabai nauyi. Wayansu sun kasa hankuri suka bi ciki suka dan tattaba. To Allah ya zo saukar da aya, uhilla lakum laylata siyami rafasu ila nisaikum. Yanzu Allah ya halatta muku daren watan azumin Ramadan. Shi aka kira daren wata da sunan wata, laylata siyami da sunan azumi. Daren azumi bi mana in daren Ramadan ne, Allah ya halatta muku ku sadu da hiyalinku, sa'annan kuma ku ci ku sha har ku iya bambanta farin zare da bakin zare, bi ma'ana hal hasken alfijiri ya fito. Da aka ce ku bambanta baki da fari, haske ke fitowa domin yana cikin duhu, kai bambantawa ba za ka iya bambantawa ba. To bisa kan haka, wani sahabi da ya ji wannan magana sai ya samu zare baki da fari ya daure hannun shi, ya sa shi yana ci abincin shi kawai. In yi haka ɗin bai iya gani, which means time stop bai kai ba. Ya gani kullum kamin shi ya fito ya zo masallaci ma an kare sallah, kuma yanzu ga shi kare ci abinci. To sai ya kare ya tukuwata, sai aka cika kalmar min alfajiri, bi ma'ana hal asken alfijiri ya fito, ba zare ga na dinki ga shi yake nufi ba. Alfijiri wani abu ne siliri da ke fitowa daga sama, lokacin da gari zai waye, wanda zai fara fitowa sannu-sannu yana budewa, wanda shi ke bambanta duhun dare da wayewan gari, shi Allah yake fadi. Sai aka ce to min alfijiri, ma'anar farin zare da bakin zare shi ne na fitan alfijiri. Sai Ubangiji ya ce idan wannan ya bayyana, to ku kame baki ku, summa atimmu siyama ila layli, sannan ku kame baki kuma ba za ku yi saduwa da mata, ba za ku ci abinci ba har zuwa dare. Ma'anar dare a wannan wuri zuwa faduwar rana, saboda da rana ya fadi, to yau da rana ya kare. In kuma ba rana, sunan wani abu, sunan shi me? Saboda akwai masu iskali da wannan aya, sun ce wai she duhu ya zo tukuna za a ribu da baki, wai she duhu she dare ya shigo tukuna za a ribu da baki. To yanzu abinda ban gane ba, za su yi sallan magaruba ne da azumi bakinsu sannan su yi buru baki, ko dai za su break magaruban ne har cikin dare sannan su yi? Ya za su yi? Suna yin magaruba sannan su yi burbaki? Ai Qur'ani wadihan ne. Idan aka zo aka ce wani lokaci, idan Al-Qur'ani yanzu na ce kwana bakwai, na ce kwana bakwai, wanta ma ke kwana da dare, shi yasa ba da rana bakwai kenan ko?
Kinsa ba da rana bakwai, don na ce kwana bakwai bi mana shi, kinsa dare kada zaka kidaya ba zaka kidaya rana ba. Ai aka zaka lissafi? Ai ta'rifin hankalin mutane. Balarabe idan yace sab'a layali. Eh? Sai sai yana nufin dare bakwai banda da rana? In yana so ya bambanta, ka sa Al-Qur'ani ya bambanta ko? Eh? Sab'a layali sai yace wasamaniyata ayyamin. Me yasa? Saboda an fara halakar da su ne ga ra'ana da safe har zuwa yamma. An samu yaumu kenan. Dare guda ya zo shiga. Aka shiga kamin a kai wunin ranar na 8 nan ya kai marance an kare. Shi yasa shi aka yi lissafin wunin nan ya shika 8. Amma daren nan ya saura guda nawa? Ya saura guda 7. A lokacin da ake so a bambanta an bambanta. Amma yayin da zaka ce fi yaumin kana miqdaruhu 50 alf sana. Shi in fassara yaumin nan da wuni kawai ba dare ciki? Ba haka abin yake ba. In an ce maka dare da rana, wannan rana ya fadi, akwai sunan shi da rana kuma. To tunda ba sunan shi da rana, sunan shi me? Shi ne abin da Qur'ani yake so ya fadi. Shi yasa rana ya fadi an shiga dare. Shi yasa summa atimmu siyama ila layli, ba cikin duhun dare ba. A'a, zuwa lokacin da ku a urfinku rana ya kare, yanzu sunan shi daddare. Wannan Qur'ani wadiya ni in ba zamanin gaba, ni ban ji sabon tafsirin irin wannan bakin mutane ba. Zamanin ga daga mutane suna kolele cewa an ce summa atimmu siyama ila layli, ku cika azumin ku, ku rike har dare, which means sai karfe, yanzu mai muke bude bakin ga aton ai wedding. In kace zaka fassara harfiyan, ba ga muna wahala cikin tafsiri ba. In kace zaka fassara harfiyan, don an ce dare sai dare, an ce da rana sai da rana, to da safi fa ai ba kira da safi ba, ba kira da marance ba, ya zaka yi? Ai kuma kana amfani da duka, to ya zaka yi? Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban. Ai lokaci ya kare, ina ji kuma sautan sai sauran mutane musharwa malon ga sake sai ne so ta wuri karatu ne ina karo sikirin da wani malami kuma wai mutum kasa kana nan kana da yau kana da iko ya faka more kasa kaya abin da yake so kuma ko ina nan shi bai san kaya kuma bai sadaka ruko nan ya yi sadaka kan 100 amma still ina sadaka to wannan magana kan abin kaka ji soro cikin abin da na fada ni ina dibiyar mutane bisa kan gudun duniya yana taimakon imani ya karu, nutewa cikin duniya yana rage imani. Shine karatun da muka yi. Abbas yayi ado manzon Allah yace Allah yana so in yi maka ni'ima ya gan asarun ni'iman a jikinka, haka Annabi Muhammad ya ga. Ba mu ce ka ku yi ado ba, to amma kayan ado da ya biyu uku furu biyar dalla takalmi 40 takalmi 35 kai kana yi kuma kana sadakan da kar zef 10 kuma ka kara cikin sadaka sauran sabin ga is you know vice kana gani waye yake gona robe cikin ku ba batun shi nake yi ba batun me zai kara maka imani wanda bane in kan nuta ciki ya rage maka imani wannan magana nake yi wanda bai sai takalmi bai sadaka ba ta shi nake ba wannan sunan shi mai kobro wannan shi tukuna ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اهد نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت مولاها فنعم المولى ونعم النصير ربنا تقبل منا الصلاه والصيام واشرنا في زمره خير الانام اللهم اينا مؤمنين وامتنا مسلمين محسنين تائبين تاهرين لله رب العالمين لا مبدلين ولا مغيرين ولا فاتنين ولا مفتونين برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mutumina ka san football ne, su suna da kudi, ina ji yana da kaya da yawa ko designer.